Da ma wata mai aure za ta ce ta nan. Wallahi da in na zauna na rinka ci. Sai na ƙoshi yadda ban da ko sisin nan. Assalamu alaikum. Abokina. Masu Kudi. Ana zai mai banza. Wallahi. Kin san menene? Mun ya kawo miki wani labari mai daɗi. To, ina jin ka. Ina layin bayan nan. Layin mai gada. Sai wani yarinya da yayi sabuwa layin mai kyau. Shine ya zo ya saki raka muri. To, amma da sirri guda da. Mun san ki akwai munafinci, akwai mumuni. Kar mu je ki saki layi ki fadi wani abu ba daidai ba wurin. To munafiki ka dauke ni? Baki munafinci ne baki ba za a fada ni. Kawai yayi salin halin a je a yi zance a dawo. Kin gani? Na ji. Baby na kwana. Baby kuma dan za ka gaishe ni sai ka tsugunna? Ba baby. Kaga mu a kanka sai ya kwanta na. Da irin son da yana maka. Je samu tirela ya musu gafsu a nan Allah. Kaya kanka sai je samu transformer ya shiga ciki kai yaki da wuta ne. Saboda irin son da yana. Munafika? Ya be gani mun ga kina misi wani kallon da mu kan mu bai taba yi maka ba. Ni ma dai baby tun ɗaz sai kallo na yake ta yi na rasa me yake nufi. Kamar na san ki. Kai. Ana ma sai kai munafici. Shi bakin ki baya yin shiru ne. Ke. Ana sai wa ko kulkura ma ya su mutu. Ka fadi alkaidi ko ka shi. Menene haka ne? Ko ana ma sai amana mu zaka yi ne. Baby ko dai yana zuwa yana lalabowa ne bai gani. Haba dai baby ga kanan kuma wasan kula ni me zan yi da shi. Ni haka ne. Ai na ka sani. Ba ke ci a gidan lawa kafar yawo ba? Ba a gaya wa ɗan yau. Kafan yawo sai kaza? Laure kuma kafar yawo. Da kayan ki na gane. Wace ce laure kafar yawo ni ban ma santa ba. Kai, mun bai gane wannan magana ba dole ai mana Hausa mai kyau yanda zai gane. Ayya, na ga sai fasin ake da kayan. Sai ka sai Ronaldo. Kayan jikina ake sharing. Wa ka gani tana sawa? Baba ki mana. Kenan sai a buga mu a rediyo. Babata. Kaga baby. Kai shiru kan yankuri. Ka shiga gida. Baby ka kara zuwa min da shi kofar gidanmu. Bai sai ya kara zuwa da shi nan gurin ba ka shiga gida. Yan tawo. Ba za mu yanzu. Sai su ba mu.